buro da na kuma yi wake da Hamisu bure kana ku dore. Cikar so ka so a so ka dai me ke tanadi sun so ya mika sakonnin zuci ta yi dabe. Cikar so ka so a so ka dai me ke tanadi sun so ya mika sakonnin zuci ta yi dabe. Cikar so ka so a so ka sai an yi tanadi sun so ya mika sakonnin zuci ta yi dabe. Shigar soyayya lokaci kai ya ba zato idan har ya tafi kirai tunani ya karkato kamar ne suna iya rikida a ya ta ambato da kauna da su akwai guda za na tankade. Buhari Siraja na kune ni na ɗorayi Yazidi buro da ne mai waka ta dausayin so a nan na tsinci mai so na da tausayi masoya su kai sharhi waya an kai. Abin da ya akwai kamar wuya na ga zahiri kauna ta tafi zuci ta makar da sihiri na ji na gani na koma kofar gari kauna ta samu zuciya ta markade. Cikar so ka so a so ka dai me ke tanadi sun so ya mika sakonnin zuci ta yi dabe. Cikar so na yi nisa cikinsa so ya naimi gashin kuma ya kama zuciya ta naima sa hidima kulawa da tausayi a so ne ruwan zuma shahar mu bayar dangin kullun da ba gama. Ta ɗara da maso domin na ga zahiri cikin rai take faso hazabtar da mu take yi wake batun muso to da a ce ana so na kara a ce an ban kauna. Gure ka akan batun da kai zan yi tsokaci batun so idan aka yi kansa ya firgici idan kai nasarar mai san kari ba a tsokaci. Cikar so ka so a so ka riba ta so mace. Cikar so ka so a so ka zai zama mutane da BSD da bure ka so da kauda suka fayyace. Cikar so ka so a so ka nemi ki tanadi sun so ya mika sakonnin zuci ta dabe. Cikar so BSD sharhi da so ka yoga shi na jiya shigar so akwai wahalhalu ba batankiya bure ka bati da kauda kai ne ka zazzagar so idan aka yi kaula take shiga. Cikar so ka so a so ka dai me ke tanadi sun so ya mika sakonnin zuci ta yi dabe. Cikar so ka so a so ka zai zama mutane da BSD da bure ka so da kauda suka fayyace. Cikar so ka so a so ka nemi ki tanadi sun so ya mika sakonnin zuci ta dabe. Cikar so